A unguwarku, garinku ko kuma a jiharku, ko kuna da haziƙai walau mata ko maza, ƙungiyoyi ko kuma al'umma waɗanda ke wayar da kan al'umma akan kansar mahaifa. Kansar mahaifa na ɗaya daga cikin ciwuka wanda ke kawo ƙarshen rayuwar 'yan uwanmu mata. Duk da cewa wannan ciwon yana da rigakafi, sannan kuma duk da cewa ana magance ciwon idan har an tunkare shi da wuri. Amma sai dai rashin ilimi da kuma ƙarancin wayar da kan al'umma akan wannan kansar mahaifan ya jawo 'yan uwanmu mata da yawa suna rasa rayukansu. Duk da ƙungiyoyi da dama suna ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan wannan kansar mahaifa. Misali ne a jihata, a ƙarƙashin ƙungiyar PACF bisa jagorancin Hajiya Fatima Dikko Radda wanda take jagoranta, suna aiki tukuru wajen wayar da kan al'umma domin tabbatar cewa kowace yarinya, kowace uwa an kare ta daga samun kansar mahaifa. An ba yara mata rigakafi, sannan kuma wayanda ke da ciwon an ɗaura su bisa tsarin da za su anshi magani da kuma neman lafiya. A ƙarƙashin jagorancinta ta ƙaddamar da rigakafin kansar mahaifa a shekarar da ya gabata, wanda aka fara da ɗiyar cikinta. A halin yanzu da nake gaya muku a jihar Katsina, a asibitocin gwamnati general hospitals da muke da su, za ku kai yaranku 'yan shekara 9 zuwa shekara 14 domin a yi musu rigakafin wannan kansar bakin mahaifa domin kare su daga samun wannan kansa ɗin. Sannan kuma mata za ku iya zuwa yau domin a yi maku awo ku tabbatar da matakin lafiyanku. Ku yi mana mentioning ɗin hatsikan jihar ku wanda suke ƙoƙari tukuru domin kare 'yan uwanmu mata da kuma wayar da kan al'umma akan kansar bakin mahaifa domin mu jinjina musu da yi masu ƙoƙari bisa wannan namijin ƙoƙari da suke yi. Ku je asibiti yau domin sanin matakin lafiyanku, ku yi awon kansar bakin mahaifa, sannan ku ɗauki 'ya'yanku mata ku kai su domin a yi musu rigakafin kansar bakin mahaifa. A kowane yanayi, a kowane lokaci, sannan kuma a ko'ina, rigakafi ya fi magani.